An wani kalauko ya gajiya aiki ka gimbiya kenan ya hana ni shakata dakata malam ka cewa ne tunda ya ki zuwa ya ganki bari in kinkimo shi kawo miki duk abin da kika yi mai ba ruwa hada mu ba zan ma ka ba abin da ba zan yi saboda tsere ma hukuncin da zaki mai a matsayin shi na amini na a'a baki muka yi a gidan namu Zina sannan ku fa lafiya lau ina gajiya Zina ba da wani shi ne wanda ke ban labarin nan ba ai ko ba laifi wallahi Allah sarki yaro kirki san da kokari yawa Allah za mu samu 200 nan haba mana kike yi Allah ka faraki irin ciki haba haka wancan zai koran mun shi wannan ma zai koran mun shi ne Allah ya faɗa maka mama wallahi ai yau din fa gaskiya sai a hankali ne wallahi ne Allah ya maka albarka ai sai a ji 150 din ba matsala ai Allah ya saka yawa Allah ba da lada kun gode sosai yawa sai kin shigo kin ji sannu